Barkanku da zuwa ko kuma mu ce barkanku da dawowa Kichima Vibes, yayin da yau za mu tattauna wato hirar da Hadiza Gabon ta yi da Rakiya har ta sa ta kuka. Ainihin wanda ya sanyo maganar yin kukan shi ne wato Hamisu Breaker, shi ne mayaudarin saurayinta wanda ana ta cece-kuce shi ne ya yaudare ta. Bari mu bar ku ji daga bakin Rakiya da kanta, ko kuma mu ce ‘ya mace ce in dai da rai da lafiya, wata rana zan wayi gari ina gidan miji. To babban tashin hankali na da yake tayar min da hankali, ba za ka iya auren wani ka je gidan shi kuma kana tunanin wani. Amma yanzu kin warke daga abin da yake damun ki? Har in mutu ba zan warke ba. Kun ji da bakin Rakiya yayin da ta ce har ta mutu ita ba za ta warke ba kuma ba za ta manta abin da Hamisu Breaker ya mata ba. Shin ku drop mana a comment section abin da ya dace ko bai dace ba, amma ita kuma ta nuna alama har yanzu tana son shi da zai ci gaba da kula ta, komai zai iya komawa kamar yadda yake. Kuna tare da Kichima Vibes. Hadiza Gabon dai ita ta kira wannan ruwa kai tsaye. Bari mu bar ku. Ku sharje menene shawaran da zaki iya bashi? Wannan bidiyon mun gode. Shawaran da zan bashi shine kar ya manta baya.